Labarin wani mafarauci da karensa ne tare da wani zomon daji. A wani daji an yi wani shahararren mafarauci da karensa wanda suka yi shuhura na tsawon zamani. Wannan kare nasa ya ƙwarance wajen farautar namun dawa, ƙanana da manya. Yana da gogaggun dabaru da ya saba amfani da su wajen kama namun dawa da farautar sauran ƙananan ƙwarika. A kwana a tashi, wannan mafarauci ya tasamma wani daji, inda wannan daji akwai wani zomo mai wayo, wanda daɗaɗɗen zomo ne. Ya sha artabu da shi da manyan mafarauta da sauran namun dawa masu kawo masa barazana, amma yana tsallake farmakinsu yana hayewa. Wannan zomo ya tsufa sosai, yana kuma da wayo sosai da dabaru. Kwatsam rannan wannan mafarauci sai ya dira a dajin da wannan zomo yake. Aka yi sa'a kuwa yankin da yake a wannan wurin zomon nan yake da wurwurarsa, yana 'yan farauce-faraucensa, yana cin hakukuwan daji da 'yan ciyayi masu ɗan zaƙi, yana annashuwa, yana more rayuwarsa. Sai zomon nan ya ji alamun taku irin na dabba mai ƙumba da kuma taku irin na mutane ɗan adam. Zomon nan ya yi wayon da ya saba yi idan ya ji irin wannan alamar, sai firgikit ya tada kunnuwansa, ya ƙara tabbatarwa da kansa abin da yake ji. Sai ya samu wani loho ya laɓe, ya zuba ido ta inda yake tunanin wannan tafiyar da yake ji za ta biyo. Kwatsam sai kuwa ya hangi mafaraucin nan da karensa. Karen ya tsuguna yana sauraron maganar da mai gidansa ke faɗa masa. Ashe shi mafaraucin nan ya lura, ya shaida taku ko sawun zomon nan a wurin, sai yake raɗa wa karensa cewa ya duba, ya shiga surkukin nan, akwai nama a gurin. Aiko zomon nan yana lura da karen nan, sai ya ga karen nan ya ɗau ƙanshin iska ya sansana, sai ya taho daga dangadan inda zomon nan yake domin ya ɗau ƙanshinsa. Aiko zomon nan ya ce, zo mu je. Ya fita daga cikin lohon nan suka zuba. Karen nan ko ya ce, da wa Allah ya haɗa ni ba da kai ba. Suka fara tafkar gudu, amma shi kansa zomon nan ya san ya tsufa, shekaru sun cin masa, ba zai iya da wannan matashin karen ba, mai ƙarfi a jiki da kuma gogewa irin ta kama namun dawa. Sai ya gaya wa kansa, to fa idan ƙarfi ya ƙi, to sai dabara ta taimaka wa ƙarfin, sai a yi nasara. Yana zuwa da ya kaɗa karen nan, ya wani tsalle, ya doshi wani kwataccen ice da ya faɗi, yake da ɗan loho a ciki da kwari. A nan wani bakwantan macizai ce. Ya tsalle ya dira gurin, ya shige ta wata kafa. Karen nan ya yi tsalle biyo shi. Zomon nan ya ƙara wata katantanwa, ya buga tsalle, ya faɗa gefe guda inda wani danshi da taɓo, inda wani taɓo, matattarar ruwa da taɓo take. Yana dira gurin, ya sake tsalle, ya koma kan wani ice a gefensa, ya faɗa wani surkuki, ya shiga cikin ciyawa, ya kwanta, ya ɓatar da sawu. Nan fa karen nan yana zuwa gurin, sai ya lura sawun zomon nan ya ɓace. Ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, yana haki, bai ga sawu ba. Ya yi gaba ya dawo, yana sansane-sansane, sawun zomo dai ya ɓace. Ya yi shiru ko ya ji motsin zomo. Zomo ya riga ya saƙaƙe ta cikin ciyawa, ya yi tsalle, ya koma wata bishiya, ya hau sama yana kallon kare. Kare yana ta haki har mai shi ya iso gurin. Dan fa kare ya ba wa mai gidansa kunya. Zomo yana sama, yana murmushi, yana cewa, lalle fa gaskiyar magana, idan ƙarfinka ya kasa
a wani lamari, to sai ka kawo dabara ciki, sai ka ga ka samu abin da kake so. Wannan shine ƙarshen labarin zomo da mafarauci da karansa. Darasin wannan labari shine duk wani lamari na rayuwa, idan ka gwada ƙarfinka ka kasa, to ka koma ka nutsu ka gwada dabara, sai ka ga ka samu mafita. Jama'a masu kallo da saurare, muna godiya da yadda ake sauraron wannan tasha ta Hikaya TV. A tare mu a gaba domin samun wani bidiyon. Muna bukata a danna mana wannan alama ta subscribe idan an ji daɗin bidiyo. A yi liking, a yi sharing. Mun gode, sai mun haɗu a wani bidiyon.